adala dai sai Allah shi a duniya ya cilla tunda addu'a ya kulla Musa jidda wannan mu bi bai san a gyara dokan sai a dora tsoron Allah Musa jidda za mu bi ka domin Allah Musa jidda ci gaban ka domin Allah da mu bi ka baban naziru wannan aban kidin nan za mu wake mai san Allah dan adala dai sai Allah shi a duniya ya cilla tunda addu'a ya kulla Musa jidda wannan mu bi bai san a gyara dokan sai a dora tsoron Allah Musa jidda za mu bi ka domin Allah Musa jidda ci gaban ka domin Allah yanzu uban mu da nan cikin kanan nan Najeriya nan ya nisa da tsoron Allah Musa jiddan nan sarakin nan kananan nan nabobin nawan uban mu mai san al'umma tura uban mu ta ka lafiya ba dai mutum bar kai ka iya Musa idan ka da ka cin masu zarge uban matasa hau masu dan hankaran bana yan bar masu ko sun ki ka riga ka cin masu tasa abin ka zauna lafiya an adala dai sai Allah shi a duniya ya cilla tunda addu'a ya kulla Musa jidda wannan mu bi bai san a gyara dokan sai a dora tsoron Allah Musa jidda za mu bi ka domin Allah Musa jidda ci gaban ka domin Allah Garkudo ka gangar dan Hausa wuce fulanin dan Hausa mu dauki dan sayyayi ne kiɗa da yaran dan Hausa su duniyar sai ta yi Musa na jidda wannan yayi nisa na wanne ko dai sa na mu bi zance na yi sassa kiyu na ce faza san kiyu na ce faza may God bless you faza my special Caesar you are the best me ever forever let me tell others sarki yau har da turanci I said let me say to my brothers kai ka ce kiɗan ɗan Hausa dan a ɗora yaran Hausa ci gaban iyalan Musa ya za ka so mazancen boko mun ga sani karshen boko wannan sani boko shi da yanzu tsadan boko kuma garin ƙurewar boko laburare nan ya mace duk shi na da ya faɗo mai Allah shi zancen mu sannan na ji dabawan Allah dan adala da sai Allah shi a duniya ya cilla tunda addu'a ya kulla Musa jidda wannan mu bi bai san a gyara dokan sai a dora tsoron Allah Musa jidda za mu bi ka domin Allah Musa jidda ci gaban ka domin Allah babban dodo mai sarauta mai gagar gasa mai sassan dabo mai sassan dale kakan islam jinai dole mai sarauta mai jubbajan ga mai jabbama mai duniya kanin sarkin mobe tashi muje idan yan mobe Musa sarakin mobe dan adala hasken mobe da kuɗi muje dan mobe mai sansani a ɗakin Allah mai sansani Dubai sansani khairu tashi dai wa fadan Allah mai sansani a America Musa Allah shiga farta malam tashi da tamburan nan gidan malam Allah shiga farta malam tashi da dan kidan nan gidan malam Allah shiga farta malam Musa malam jinin malam Allah shiga farta malam Allah shi biya da aikin wajen malam Allah shiga farta malam indai addu'a kace so bido malam Allah shiga farta malam neman yarda kace ta furin malam Allah shiga farta malam addu'a yankan wuka ja mu je malam Allah shiga farta malam malam da kudin wani ba su mai wannan Allah shiga farta malam wallahi saraki sun san halin malam Allah shiga farta malam wallahi garin mu sun san halin malam Allah shiga farta malam sarkin na garin mu ya san halin malam Allah shiga farta malam wallahi a jidda an san halin malam Allah shiga farta malam malam Musa malam fitan malam Allah shiga farta malam malam Musa malam fitar malam Allah shiga farta malam malam jidda malam cikin malam Allah shiga farta malam amma da yawansu sun samu tarihi Allah shiga farta malam da kudin da isarsa shi ke ta tambihi Allah shiga farta malam na masu kudin da su ke zama ruhi Allah shiga farta malam suna azancansa sun ce akwai sharhi Allah shiga farta malam wannan addu'a ta Musa da tasiri Allah shiga farta malam kai mu dau fatawar wurin masu imani
zamani Allah shi gafarta malam wanda ya yi da hadda ya zo kari Allah shi gafarta malam Malam Musa jiddan mu dan malam Allah shi gafarta malam Dadi ya nemo ni Dadi ya nemo ni Dadi na iya hango ni yana san yadda na zo ni yana san yadda an so ni yana san ai ta seto ni yana san ci gaba na ne yakan ba masu bina ne yace shi kun ga ɗana ne ina da tanadi nai ne ina addu'a a kai nai ne kuma ina faɗa da idai ne haka na gani abu nai ne rike mai makka da idai ne ban so ku yi inkari zancen ya wuce kari ina nan dai da tasiri zancen gashi zan ɗauko motoci na gidan jidda gidana da kuɗin motsa ya ce zo na zauna can kuɗi mota da filin can ya tashi gida ka bar wancan ina son karkamin nisa gidan ka gina na alfarma zauna ba tsawon yanci ka tashi studio a cikin ofis ɗin ma ka yi shi cike ga ɗaɗanan na matan da musa ana lambu zaki ɗan jidda musa zaki ɗan jidda musa zaki ɗan jidda musa zaki ɗan jidda musa ada lambu zaki ɗan jidda musa salamu alaikum masu inganci hira ta kawo ni amin alaikum salamu kyautar musa ta fisgo ne ba mu mu sha kula zumuɗi zancen na wurin ɗayanai ne ga mu mu je kiɗa ku amsa kyautar da aka yi kunanan ne ya sun godiya musa jidda mai godiya dadi ada lambu mun godiya kai ban ji ka ba ɗan lawa ban ji ka ba sani to mai godiya dadi ada lambu mun godiya tare ya fi sannu ba ma kana nan babu gidan ado mun ya sun godiya musa jidda mun godiya musa jidda ada lambu mun godiya tare assalamu alaikum kari wata rana da safe na tashi na samu dare da sauran shi zan tafi Nijar da inganci na kai zan fara da ɗan amshi sai na ji waya tana nishi a rangin cikin taushi na ɗaga sai na jiyo sai tafi da na mun ka gaisa a yace yau ma dadi ka neman ka na ce masa na wuce boda jama'a ta duka zalloda Nijar za mu mai sallah yace Allah kiyaye in ka dawo sai ka mini oda mun je Nijar mun dawo har ma tsaraba mun dawo Musa Jidda mun je Nijar mun dawo har ma tsaraba mun dawo Musa Jidda mun je Nijar mun dawo Nijar sai mu gofe har ma tsaraba mun dawo ku daga da zancen mu mun dawo lafiya lan mu tafi da ya kana nemo mu yace dadi ka neman mu yace ya ce ina eske sannan ya ce ina bihe bolan ka taho da yaranka yana nan a cikin fada yana ta jiran ku himma na sa aka ɗauko mota muka ɗau hanya muna bita mun ƙarasa gidan Musa kafin a iso mu zo fada kai saraki suna abar Musa da Allah ka gama lafiya na adalan mu bi ado na isa yana fadar jidda ka gama lafiya ka kalli irin adan dawi nan kala amma tsarinsa bai kai na Musa ba ka gama lafiya saraki suna abar Musa da Allah malamin maluma na adalan mu bi ado na isa yana fadar jidda ka gama lafiya kai ku dubi irin tsahon bila nan gini amma tsarin ta bai kai gidan Musa ba ka gama lafiya saraki suna abar Musa da Allah malamin maluma na adalan mu bi ado na isa yana fadar jidda ka gama lafiya ka kalli yawan kudin sibi nan da mi amma fashirin su bai kai na Musa Jidda ba ka gama lafiya saraki suna abar Musa da Allah malamin maluma na adalan mu bi ado na isa yana fadar jidda ka gama lafiya ka dubi irin yawan motocin gwamnati nan iri amma kyawun su bai kai na Musa Jidda ba ka gama lafiya saraki suna abar Musa da Allah sababba na adalan mu bi
ado na isa yana fadar jidda ka gama lafiya. Ka dubi irin hawan sarkin kan nan yawa amma jama'a tana bayan jidda ka gama lafiya. Saraki suna abar Musa da Allah Hakimin al'umma na adalan mu ado na isa yana fadar jidda ka gama lafiya. an ce mu shigo cikin fada mun sa mai a cikin fada jakadai nai suna gefe tafi da ma yana gefe maji daɗi yana gefe wakili ma yana gefe shiro ma yana gefe kilhishi ma yana gefe muka zo muka zo cikin fada yara na a cikin shaudi suna ta isar da gaishe shi na sai sannan kaɗan malam mai maganin malam mai talakawa babanmu dan adalan mu birin farmu babban dodo mai babban dodo tafiya itan kuka mai sassan da babanmu mai gagara gasa mai jabba ma tafi dan walin Allah baban sayyidina albarka baban zunnuraini baban modi sannu mai Allah baban fahad jakada baban afar aja mu je harka baban sultana garkuwan mu sarki a gaishe ka sarki a gaishe ka ce sarki a gaishe ka sarki a gaishe ka yan fada suna a gaishe ka sarki a gaishe ka saurara hakimi zai magana sarki sannan ka sarki a gaishe ka kai ba dan ba ta malam sarki a gaishe ka dan adana ya fara zancen shi yace dana da yaran shi yace sannun ku ya aiki ina ce an imo ku ya ce ɗana ya aiki ya jikokin har iyayensu na ce lafiyar su babanmu ya ce rabo mu ce kullum kyauta mu ce kullum shine na ce an imo ku zo mu ba ku kasanku abun hawa na ware mukullai na wurin sayi takaddu na wurin sayi tafi da aje a babba su kafin wannan ya ce sarki iyaya maganar ginin naka ya ce an bani labari kana nan dai kana aiki to ga miliyoyin ga sun isa har a gama cikin tsari ka je motar ka an baka sai je ya dau mota kudin kama a sa mota jakadai dai suka yi guda gidan tuni sai ya dau shewa na kasa tashi na zata malan karshen kafa ta bi inan na yi godiyan girma kuma na yi masa jinjinar girma yara na sun ka haulayi muna ta a gaida ɗawinsu muna addu'a ga babanmu daga nan fadar kafin wurin motar an babu mamaki duk inda kawai ga sai ganin mota wata babu ko lamba yara na sun ɗauna su ni sarki na ɗau motar da ta amsa sunanta saraki suna abar Musa da Allah saraki suna abar Musa da Allah sai babba na adalan mu ado na isa yana fadar jidda ka gama lafiya. kai gwanne kun ga gwanne ne wani ko saiwa na dan uwa ne ko sai alarain Musa jidda ka gama lafiya. saraki suna abar Musa da Allah ka gama lafiya na adalan mu ado na isa yana fadar jidda ka gama lafiya. to kyauta kun ga kyauta ce kyautar wasu ba da tsoro ce amma fa irin ta Musan Bello ka gama lafiya. saraki suna abar Musa da Allah malamin maluma na adalan mu ado na isa yana fadar jidda ka gama lafiya. zance kun ga zance ne labarin musome ne sauran wakar tana baya Musa ka gama lafiya Allah taimaka baba Musa kana wana yaban ma dan adalan gobe Musa na mujidda mutane sun yaba ma suka ce ayyaba ma dadi malamin maluma hakimin al'umma baba mu ka gama lafiya jama'ar sakuce ina fata Allah ya sa ya gama lafiya amin Allah da fa mana ban ji kara dauka